rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Sadiya Musa, wadda aka fi sani da Azumi Matan Malam a cikin shirin daɗin kowa, wato Azunzuma. Ina masoyana, ina masoyana, ina masoyana na ƙasar Nijar, musamman na garin Agadas. Ina mai sanar muku da cewa zan yi wasa ranar 3 ga sallah. Aliyan Faransai, a nan za mu gabatar da wasanmu da ni da abokan aikina. Ina masoyana wa'anda kuka saba gani na a kwalba. To gashi nan yau zan zo ƙiri da ƙiri, ku ganni na ganku, mu gaisa, mu yi musahabaha, sannan ku mun alheri, ku yi min kara, ku yi min abin da ya dace. Al'umma ƙasar Nijar, ina muku fatan alheri. Kafin nan zo, ni ce Azunzuma ta Malam na ta'ala. Na gode. Ka yi shekaran jiya, ka yi jiya, ka yi yau, gobe ma da kai za a yi. Ilimi, raya karkara, kula da talakawa sai ɗan Dubai. Dan Dubai, mai hagu mai dama. Allah subhanahu wa ta'ala ya maka jagora. Alhamdulillah ala kulli halin. Masha Allah. Rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Sadiya Musa, wadda aka fi sani da Azumi Matan Malam a cikin shirin daɗin kowa, wato Azunzuma. Ina masoyana, ina masoyana, ina masoyana na ƙasar Nijar, musamman na garin Agadas. Ina mai sanar muku da cewa zan yi wasa ranar 3 ga sallah. Aliyan Faransai, a nan za mu gabatar da wasanmu da ni da abokan aikina. Ina masoyana wa'anda kuka saba gani na a kwalba. To gashi nan yau zan zo ƙiri da ƙiri, ku ganni na ganku, mu gaisa, mu yi musahabaha, sannan ku mun alheri, ku yi min kara, ku yi min abin da ya dace. Al'umma ƙasar Nijar, ina muku fatan alheri. Kafin nan zo, ni ce Azunzuma ta Malam na ta'ala. Na gode. Ka yi shekaran jiya, ka yi jiya, ka yi yau, gobe ma da kai za a yi. Ilimi, raya karkara, kula da talakawa sai ɗan Dubai. Dan Dubai, mai hagu mai dama. Allah subhanahu wa ta'ala ya maka jagora. Alhamdulillah ala kulli halin. Masha Allah. Yanzu girman ki ne? Girma? Da Allah malam ka ci amana ta. Wannan abin da nake yi TikTok din nan. Zan samu followers, zan samu masoya, zan samu masu kauna ta. Duk duniya za a kalle ni. Babban bakin ciki na. Ka daina fita daga shi. Kalla. Ka daina ja baya fa, kamar tsoronta kake ji, ba fa a motsa inda ka tsaya a nan za ka tsaya. Action. Yanzu saboda na dakatar da shi da yin aikata wannan abu, shine kike gani na kamar makina mana, ka ci amana ta. Ni da nake da ɗa kamar ka. Kila ma ya fi ka shekaru. Ya fi ka shekaru. Amma ka zo ka ci amana ta kare min kallo. Ka bar ni mana, ina aiki na duniya ta gani. duniya. Surukai na su gani. Surukata ta gani. Yanzu har fahari kike surukan ki su gani waye duk fahari kike da akan Mashin na tsayawa. Action. Gara ka banni na yi wannan abin da ke kirawa ta duniya ta gani. Ɗan uwana, yayyena, iyayena, surukaina, ƴaƴana da surukata mace ta gani ya fi min in samu followers, in samu mutunci, in samu kauna idan duniya. Amma kai da ka zo ka rabe a bango kake kallo na, ka cuce ni, ka ci amana ta. Dan me yasa ka zo kare min kallon sirri a matsayina na haife ka ina ɗa kaman kai, mara mutunci, mara tarbiyya, mara ɗa'a. In man da rashin ɗa'a me na kallo na, ka bani duniya ta kallon ma. yanzu saboda na faɗa miki gaskiya kike wannan abu, kuma har kike cewa kina da ɗa kamar ni. Shikenan tunda ba za ki daina ba, Allah ubangiji ya shirye ki kawai. Rashin kunya za ka mun? To ka kyale ni duniya ta gaya mun. Ita duniya ai makaranta ce. Idan ka ce ma bari baka daina. Ya samu sanata ko ɗan sanata ko ɗan minista ko samu ɗan shugaban ƙasa da ɗan shugaban nan na majalisar shugaba dai, za ki samu samari, za ki samu zawarawa, za ki samu kawai, abin da ba za ki samu ba. Kin gane magana? Gidan babu kowa ko? Kin san zamani ne idan ana baka shawara arziki wanda za ka ƙaru, hanya ta kulle maka, ka samu ɗan canjin ka taimaki kanka, taimaki wani. Mutane baƙin ciki suke maka, ni kuma ƙauna ta gaske nake miki, aminiya ta tsakani da Allah nake gaya miki. Kin gane? Mu ɗora harka a kullum ka fara shi. Ya kwani.
Kotu. Inda har tun farko da kai nake rayuwa ba da wani ba. Dole ne sai ka kawo ta cikin gidan da ka ajiye ta? To yanzu mun ƙaru. Auro ta zan yi ta zauna. Wataƙila ma in auro wata bayan ita. To ni na gaji. To Na gaji ba zan iya. To kin zaɓi ki tafi? In kin zaɓi ai mai sauƙi ne. Amma dai ni condition ɗin da nake so a yi, kar rayuwar da muka yi da ke a baya ta zama a banza saboda kishi. In kika nutsu wannan abun kowace mace tana yi zai wuce. Ku yi rayuwa wata ilma baki san wace iri ce ba. Sai ki zo da sigar da za ta gyara ki ko ki gyara. Ana haka. Oke, dan ba a gyara yake ba. Yanzu gyararriya ce ke ne an faɗa. Me ba matsalar ce ta sa zan auren ba? Haladu na ce maka na faka ci da zama da kai ko baka ci ne na ce ba na gaji. Je kin ga kama hanya ki tafi na sake ki saki. Saki nawa kace? Abokin tambura mata kili shiga shiga mata sai dan uwaki rayuwa ki bambari mata. Abokin tambura mata kili shiga shiga mata sai dan uwaki rayuwa ki bambari mata. Abokin tambura mata kili shiga shiga mata sai dan uwaki rayuwa ki bambari mata. Mata iyayen kuɗi tabbas kuke sitirta mu. Mata akwai daraja in babu ku babu lallai akwai amana ga kili shiga mata a dokoki tambara mata kili shiga riga mata sai da uwaki rayuwa ni babbar mata. A dokoki tambara mata kili shiga riga mata sai da uwaki rayuwa ni babbar mata. Yawo.